To kai tsaye muna tare da shugaban hukumar tace fina-finan ta jihar Kano, Ismaila na Abba Afakallah ta wayar salula domin jin ƙarin bayani. Kana tare da mu? Na'am. To wannan doka da kuka sa a jihar Kano suwa za ta fi shafa ta hana nuna wasannin Hausa ko kuma wasannin kwaikwayo da suke ɗauke da yadda ake shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da ƙwacen waya da kuma ayyukan ta'addanci sai garkuwa da mutane. To alhamdulillah ita dama hukumar tace fina-finai hukuma ce da aka dora ta akan gina tarbiyya ta mutanen jihar Kano akan dukkanin abubuwan da ya shafi adabi. Fim adabi ne. Kuma idan har aka ce za a dinga fina-finai wayanda za su dinga nuna wato harka ta ta'ammali da miyagun kwayoyi da kuma abubuwa irin na wato fada irin na dabanci ko kuma abubuwa irin na shaye-shaye ko kuma abubuwa na garkuwa ko kuma wanda shine abin da muka fi kishirwa a wannan lokaci a wannan zamani na wannan yanki namu na arewa. Wannan abubuwa hukuma ta tashi ne domin ganin cewa yanda abubuwan suka sauɗe suke nema su fita daga kan tsari, to dole ne ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba domin kyautata tarbiyyar mutanen wannan jiha. Muka ga cewa wannan abubuwa dole a taka musu birki, a hana wayannan abubuwan domin me idan ya zama cewa abin ya zama kamar koyo ake yi ba wai ana izina bane ko kuma ana hattara da abubuwan da yake faruwa. Da haka dole hukuma ta ɗauki mataki ta yadda za ta daƙile wayannan abubuwa da suke nema su zama ruwan dare ga al'umma, abin da ya shafi harkar shaye-shaye wanda kwanan nan an ji shi shugaban wato wannan hukuma ya zo garin nan kuma ya faɗi alkalima wanda duk mai hankali ya ji wannan abin dole hankalin sai tashi kuma ya ga cewa abu ne da bai kamata ya kasa a gwiwa ba. Sannan kuma abubuwa da ake fama da su na harkar wato dabanci da abubuwa da ake kwace-kwacen wayoyi wanda duk idan ana ganin su a fina-finai maimakon su zama cewa an karar da mutane ko an nasiyantar da mutane ko an nuna musu wani abun zai zama kamar ma koyo ake yi. Dan haka dole hukuma ta ga cewa ta karkato akala su masu wannan shirye-shiryen abubuwan su karkata akalansu daga barin waɗannan tsare-tsare a fito da abubuwan da za a gina al'umma, wanda za a gina tattalin arziki, wanda za a gina ɗan adam, wanda za a fito da fina-finai na ta'adoji da al'adu da kuma abubuwan da duniya take kalubalantarsa, misali abubuwa na irin wato da ake tafiya da shi na technology da abubuwa na harkar ilimi wanda duk shine abin da kishirwar da aka fi damuwa da ita yanzu. Ba waɗancan abubuwan ba wanda mun sani ko wanda suna kamantawa, to amma tunda abin ya zama kowa ya tashi abin da yake kenan, to abin har ya tashi daga cewa faɗakarwa ya koma kamar koya ma ake yi. Da haka hukuma ba za ta zuba idanu akan wannan abu ba, dole a ɗauki mataki na yadda za a dakile wannan abu wanda kuma muna neman za mu samu haɗin kai daga dukkanin masu ruwa da tsaki da kuma su kansu mutanen gari wanda ake yi domin su. To Ismaila na Abba Afakallah, a matsayinka na shugaban ita wannan hukuma ta tace fina-finai, akwai dokar ta hada har da waɗanda suke nuna wasannin kwaikwayonsu a kan wato yanar gizo-gizo ko a iya talabijin ko kuma sai da shi ma. Duk wanda yake da ruwa da tsaki da mu ko gidajen talabijin din da mun rubuta musu takardu da yanda kowane irin hurumin mu a kan shi, mun rubuta takardu na sanar da su irin wato rashin amincewar ita wannan jiha da irin wa'annan fina-finai da ake nunawa a gidajen talabijin su. Wanda ba sai mun kira suna ba, wanda kuma mun sani duk mai kishi wanda kuma yake son ci gaba wannan al'umma dole zai ga cewa wannan abin da aka yi abu ne da ya kamata domin kyautata tarbiyyar mutane. Dan haka duk ya shafi duk wanda yake da ruwa da tsaki da mu wanda shine hurumin mu Kano. Dan haka ita kuma ita ce nake kalla da al'ummarta da kuma dukkanin abin da ya shafe ta domin mu ga cewa wayannan abubuwan ba mu bari sun zama mana wato ruwan dare ba ta yadda za mu zo mu kasa yadda za mu shawo kan wayannan abubuwan da suke faruwa ba. Dan haka muka ga cewa hanya ta farko da za mu iya dakile wayannan abubuwan a hana irin wayannan fina-finai fita domin ganin cewa abin ya zama cewa ba wai faɗakarwa yake faruwa ba, mutane ko kuma matasa suna ɗaukar ɗabi'o'i ne da wasu abubuwa da za su kawo tarnaƙi da kuma lalacewa al'amura. To a matsayinka na shugaban hukumar wannan tace fina-finai, idan har aka samu wasu suna karya wannan doka, akwai wani mataki a ƙarshe? Ita da ma ai amfanin dokar kenan cewa duk abin da aka yi akwai doka. Dan haka kuma bana jin mutum za a nuna masa wannan abun ma ya yi ƙoƙarin cewa shi ai sai ya yi gaban kansa. To kaga duk wanda ya zo da wannan dama akwai mataki na doka wanda aka samar tun 2001 akan tsare-tsaren ita gudanar da hukuma. Dan haka kuma kamar yadda nake faɗa nake kira, muna kiran mutane kuma muna kiran duk
mai ruwa da tsaki akan su fahimci wannan kyakkyawar abin nan din da muke fama da shi na wannan kishirwa da muke fama da ita a wannan yanki namu musamman na arewacin Najeriya, fama da harkar shaye-shaye da ta'ammali da miyagun kwayoyi, fama da maganar harka wato ta garkuwa da mutane, fama da magana akan tsaro ta rigingimun dabanci da sauransu, da kuma dukkanin wasu nau'ikan abubuwa da suka samar da abubuwa wato na ta'addanci wanda dole hukuma ta sa idanu ta tsaya tsayin daka domin a ga cewa an yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata domin a samar da wato yanayi da tsari da zai gama cewa an inganta wa al'umma rayuwarsu, sannan an fito da fina-finai waɗanda za su taimaki al'umma ta wajen gina su ba wajen ta rusa su ba. Wannan shine aikin ita hukuma. Wajibi ne a fitar da fina-finan da za su gina al'umma ba fina-finan da za su rusa tarbiyya ko kuma su rusa ita al'umma ba. To muna godiya Ismaila na Abba Afakallah. Na gode Malam Tukur Yasukur. Shugaban hukumar ta ce fina-finai da ɗabi kenan ta jihar Kano Ismaila na Abba Afakallah yake ƙarin bayani kan matakin da hukumar ta ɗauka na haramta ci gaba da nuna wasannin kwaikwayo da suke ɗauke da yadda ake nuna ayyukan daba da ƙwacen waya da kuma garkuwa da mutane sai shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. To ko menene ra'ayoyin al'umma masu sauraron mu akan wannan batu? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Kana tare da Bello hada rangara. Na'am. A gaskiya na ji daɗi dangane da wannan mataki da wannan hukuma ta ɗauka. Don wallahi akwai wani shahararren cin wanda yana nan al'umma suna kallon sa duba da ne dai ko ban kama sunansa ba. A yadda ma aka yi shimfiɗar cin fim an nuna ma cewa dukkan wa'annan matsaloli na daba da batan woyi ma daga makarantun allo suke fitowa. Wallahi saboda tsabar kishi ma na da musulunci wallahi ba na kallon su. Kuma ya kamata dan Allah masu gabatar da wannan shirin su ji tsoron Allah ba wai abin da za su samu ba. Duba da cewa in suka yada abu ka cewa duk abin da kai fa Allah zai tambaye ka akai. Muna tare da su Allah ya ba mu nasara. To muna godiya saura mutum 3 ko zuwa 2. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawwa da muke tare. Kana tare da Tijjani Aliyu daga garin Tare. Na'am. Gaskiya waɗannan fina-finan da ake hasa suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa wajen lalacewar tarbiyyar ɗaya daga cikin matasa da sauransu. Na'am. Domin za ka ga yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mutum zai lura da su yanayin yadda ake samar da ƙwayoyi wiwi duk da sauransu irin waɗannan. To gaskiya wannan haka matakin da aka ɗauka mataki ne mai kyau wannan Allah iya haka zai kawo dakilewar wannan abubuwa irin wannan. To muna godiya sauran mutum ɗaya na ƙarshe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawwa a gurguje. To a gurguje ni wannan abu da aka kawo yayi matuƙa. Amma ni sai nake ganin kamar ba ta wannan hanyar ce ta fi dacewa a ce an ɗauki wannan mataki. Saboda ita wannan ƙungiya ta tace fina-finan Hausa. Hukuma ce da aka yi ta dinga tacewa. To shin lokacin da ake yin wannan fina-finan ba ta tacewar ne suke fita? Ai ni sai nake ganin tun farko ya kamata a ce in dai har hukumar tana aiki sosai yadda ya kamata to a ce ta tace fina-finan da za su dinga fita. Ni ina ganin hakan a je abin tun farko hakan maganar shaye-shaye da kwace da waye da sauran mafi yawanci ba an san su waye suke wayannan abubuwa in an kama su yan siyasan nan su suke zuwa su taimaka gaya wajen hana ta'addanci da kuma yadda ake kwacen waya a jihar Kano da kuma wasu ayyuka na masu garkuwa da mutane. Ya ce abin takaici ne yadda ƙananan yara suke kwaikwayon yadda ake shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kwacen waya da kuma sauran aikata laifuka.